wannan baƙin ba baƙi bane a ciki. Kala-kala ne shi abin ne haka. Wallahi. Wani ya fi wani mai ƙoƙo. A baƙi dai. Baƙi wani ya fi wani baƙi. Kaga wannan abi baƙi ba. Dilewa ko? To me yasa ba kya fasa shi ta ƙasa? Saboda kai ringa lalata kaya. A rayuwa fa shi kansa wannan makeup ɗin fa aiki ne Hauwa'u. A'a. In ba dan na iya ba ma dawa zai. Alhamdulillah. Kasancewar ta man abin mutum da aikin shi ya fi. Kin gani yanzu da wani da kuɗi in kika haɗa da wannan makeup ɗin naki bai tsayawa ya ce ya kike yin sa koya. Amma yanzu kin gani da ɗan jarida ya gani ko kuma ya zai san cewar ga yanayin da kike abinki a hankali cikin nutsuwa. Amma wajen sana'a da an fito kuma sai kiga an juye an birkice an zama wani kala daban. To haka Allah yake abincin shi ko? To godiya muke yi. Allah ya ce mace tana. Wallahi Allah. Sai godiya kuma yana ba mu. Wallahi. Alhamdulillah. An godiya Allah a cikin lamarin shi. Wallahi. Ake mutum ya ba sha mai kai ko da ba na tsaman. Haka ne. Dan ma abun baya da baki sosai. Ni na ga alama sai gogawa kike ta yi kike ƙara gogawa. Yanayin abin bai gamsar da ke yadda kike so ba. Ina da wani baƙin kawai ban ɗauko baƙin ba ne. Ban san wanne na ɗauko ba ne yanzu. Amma ba irin wannan rayuwar ba kina ɓada kama a wa'u saboda sakamakon da kin yi wannan shigar ba su gane ki in kika wanke kika komai kika dawo normal normal civilian. Haka ake so kullum mutum in dai son samu ne ka rinka ɓoye kanka. Haka ma rayuwar take saboda na farko mutum ne kai mai jama'a kuma ala kulli halin kowa so yake ya ganka. Wanne irin fahimta ne za ka fito mai da ko kuma wata irin bajinta. To da ya ga ka fito a rikiɗewarka ya san kai ne. Kamar inda ya saba gani cikin talabijin, YouTube, sauran channel daban. Amma da aka ce maka normal salayin mutum yake kawai cikin manyan kaya to daman duk wanda ka shigo ka sani za a san kai ne fa. To haka aikin namu yake kin ga aikin malam daban da na boka. Kasancewar da wanda za su sa normal kaya su ringa shooting suna acting duk inda suka shiga ba a gane su. Amma mu kin ga da yake mu kayan mu da kayan datti ne ba a gane mu batarwa muke yi. Sai mu yi Allah godiya ya yi baki. Alhamdulillah yannan kan sai dai ƙasa da gefen can. Ya yi. Yawan miƙon gwagwaran nan gwada. To ya kamata aiki dan gwada shi mu gani abin da ya kamata. Ko zai miki sannan sai mu samu. Yawwa Hajjaju kin ga wannan abin an fito tarar madagar haka za mu yi acting din mu yi shooting din haka. Bari in ɗau.